iko Allah ba ka jagoranci Allah ka yi taimake ka Allah ba ka wurin kirewa ya rakin da ka kana ya san yiwa Allah ba ka magana kuma nan ta mallan shehu da ta mallan ba kan a'a ya ci ciko ka san ma kawai ke Allah ai wazire wannan nan ina ganin ana sarma da kuma kasa ne magana kino kina noma kamar tare ne kama gidan danwa cikin ya ci da ana yin danwa ka ga irin wannan gona ita ce ga wannan gona ya kuma ka ci ka kana na shi ga an yi da amma da bayan da aka so haraka ta zo shi ne wannan gona shi kuma ya ga ta kare amma na aka gona ma Allah ne ki daure ki Allah da me gari abun da me gari abun da kamata yanzu kawai in kira shugaban da Allah kawai kiramin mallam da kake ko bura da kira Allah karama girma ko dai sauri sai kira Wace sallama? A ranka shi da mai gari ne ako ne yadda yana neman ka yanzu. Ok, to bari ka Allah dan gaggauta saboda magana wani al'amari ne da ya kamata su dan gaggauta. Saboda dai kasan man Allah nan Muhammad magana gona nan ta yake saka mu mai gari ko mai gari na bukatar ta. Kai waziri ni wannan gona son ne kai ko da a ce wannan kuma kusin da kai ya kawo an so kawai ba ruwan mu da shi ya sani wannan ana shi a kana na sabarin shi a to da haka yanzu gona ta riga ta gama kyau kowai ko ya so kowai gona ainihin ya kamata in gari amma sai ka Assalamu alaikum. Ranka shi dade gashin na kira. fatan dai sarkin da kare Insha Allah kuma mai ba da kuɗi. ya ma bai tun da canje ko Da ya mun bayani. masha Allah sarkin da gaba yanzu abun da ya rage da abu ya mai Ba matsala ne ke haka za a yi. Lai. Mu je in gwada ma gonan ku. ko bai sani ko ya sani a ɗaya sani ba yana ganin ba su matsala wato wannan gona da ka sani ka garo ma ce ka garo ce an gano tun da ta asali shi ya to samu ka gani dole ka ce zage dole zage ya ta ce wata na miliyan uku mala amana an fara hatsi an fara hatsi an fara roƙa sati an fara guda akai ana saukan mai sati guda shin kai ka ganin ka ko na kana nawa ka ganin ka na ka tiya su maka alwata miliyan ya ga miliyan uku yayi ya zage ya ci dole
yaushe za ku wallahi baba kuɗi an babu na bari ana samu na haɗa kuɗi da koma makaranta ka riga ka haɗa kuɗi a kuɗi a matsala wallahi bari na magana sarkin dogara sai da gowa na mallan wasu ba na an kawo mu Allah su kira dama kuma akwai wani wanda ya yi magana an samu a kira shi ka ga haka ta ka san wata magana a'a magana gonan nan wanda nake ba na san sarkin da lalai bi ko mai na san da wannan magana to yanzu haka magana da ake ina nan ina jira ne ga kowa to yayi rana aje ina jira gona wannan ka san yanzu lokaci ake Buhari ake in mutum bai noma babu abin da zai ai ka san ko shi Buhari ci waye a tashi koma gona yawa a tashi a noma yake na gyaro yana da ni ma ina son in je yaushe da zamu je ni je na faɗa mai amma ina tunanin in yau in gobe ko da yaushe yanzu ya ce mai an ka samu to ni ma dai ina son gonar nan ka san ba zama artist nan ba to yayi ka ga yanzu an samu in ma tana da girma ni da kai sai mu haɗa ƙarye da ƙarye a dure assalamu alaikum ya hakuri alhamdulillah alhamdulillah muna yi wallahi dama magana nan ta kawo Allah sa magana gona magana gona masha Allah shine wanda shine wanda nake maka assalamu alaikum shine wanda nake maka la ya aloha shine an samu wallahi yau ne sarki yanzu ma in sarki da ya kira ne ya magana gona masha Allah masha Allah saboda da an ka nuna mai tattu mai aka da na hakan ko abin da kake ya ganin ka ya ga ni kaga alhaji magana da nake ma in an samu babba sai mu hada karhe da karhe mu hada kuɗi mu sai da to la sai mu ranga ka sakin da ya sai sai mu ta wajen sai mu ga mai ta to su mu tayi ma kuna a kuje ku ganci sai iska da yake ya sunani saboda ya tura wani rasu to yanda da ai sai gona da ko ba da wuce an fata ne ko tsadar da mu je ku da ka ce da ita ita su ka sai da ai kai su mu tayi mu ga mai gari in mun ga mai gari sai ya ta abu da su mu ya ga sai Allah ya sai a ana ji masha Allah masha Allah muke fukan ko sallallahu alaihi wasallam ai wannan gona Allah shi ma ba ku labari in ko ka aike shi kinsa wallahi labarin da nake shi wannan gonan da kaka ta kai na ya ta to an ci nake ta shi ana ko magana cewa ai wanda yake ya ce nuna ko da cikin arwa an sai da kenan ba mutum makaranta da abu shakuru min ka kai inda makaranta ka hana cewa ai ina ga hakka cikin makaranta ina zo ga ita ga wanda ya mun magana yanzu ne musu waya ya ce suna tafi suna a distraction akai ina da nuna gona ya aji su fito da sannan ku da zuwa barka kare ta kare ne mutanen gani wanda ya kawo mana gaskiya ku ne ma su inda aka gona ko ta yi a ba mu ga gona ba ya mana
Allah da haka ya ga mamanan ne dama wahala da ta kama kai suna zuwa can birni wurin kwan suna sauwa kaga ma ga sake ya ce ma ta kai riga 15 haka ne haka na haka ne dama kila ma ni san mu ba sai ka ga dai ta musu Allah ga musu tama ai yanzu ai mutai gona ko nawa da shi ne to ya ne da matsala kaga dai an babu ta da